shi kenan ko kabbara na farko da mu karanta fatiha, kabbara na biyu da mu karanta salatin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam, kabbara na uku da mu karanta salatin annabin rahama sallallahu alaihi wasallam da addu'a kai addu'a, sannan kuma ce raka'a na hudu shine kuma sallama. Allah ya taimake mu addu'a. Sannan akwai riwaya ta zo addu'a ma sauran musulmi. Ci gaba. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ji kamar wani kabbara nan kuma wato je baba Kana da abu na rashin hankali. wanda turare ne wanda bai samu jarikewa ba Allah ya haƙura. Malam a dan fito da Allah mu dan fito mu Lala aka rama kalla dan rike mun na huka ne ko mun. Allah ku kai A kar ka shigo. Allahu akbar. Allahu akbar. Kai. Allahu akbar. Allahu akbar. A daidai yanzu aka kammala sallah wa Sheikh Imam Dr. Ibrahim Idris Dr. Idris Abdulaziz, kamar yadda ake gani
ana shirin sa gawansa a kai shi makabarta. Gane yadda al'ummar musulmai suka cika don sallatan wannan gawa na babban malaminmu Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa insha Allah.